Makarona abaros. Makarona abaros. Makarona abaros. Makarona abaros. Makarona abaros. Makarona abaros. Muje ji kyautanan ta fatan in ya taba karfe yana awo yi kan yafta yabba yabba ay kwala yake shin nan ko ina ya samu yabba China in zasu feshin nan sauran kasashen nan wani jirgi nake ga yana tashi da mota da wani abu mai hayaki suna tafi suna haka kaman masu zikiri amma ku ni ma baka ga hannun nawo na dan zikiri zikiri ba to ko dai sauro aka ce ku kashe coronavirus zamu coronavirus eh wai baka dan uwan ku ne asan coronavirus eh coronavirus me kace coronavirus Kacau, corona baru. What?